wata rana Qurayshawa suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wa sallam suka ce ka roƙa mana Allah ya mayar mana da dutsen Safa zinare. In har aka rikidar da dutsen Safa ta koma zinare za mu bi ka. Saboda kwaɗayi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake na musuluntan mutanensa, ya daga hannu ya roki Allah, Allah sai aiko mala'ika Jibril ya ce mishi ubangiji ya ce a gaishe ka, sannan ya ce a baka zaɓi. Idan kana so a rikidar da Safa yanzu ta koma zinare, amma in ta koma zinare duk wadda kuma bai yi imani ba, Allah ya ce zan mishi azabar da ba zan ma wani a cikin talikai ba. Wa in shi ita fatahtu lahum baba taubati war rahma, in kuma kana so na bar kofar tuba da jin kai a buɗe, annabi ya ce bal babu taubati war rahma, ya ce Allah bar mana kofar tuba a buɗe, to tana nan a buɗe. Ba wadda yake bukata in zai tuba a yafe mishi sai ya je an mishi verification, a duba laifuffukan guda nawa ne, manya-manya guda nawa ne, ƙanana guda nawa ne, kai kaɗai za ka tuba ma Allah. Amma wannan kofar rahama ce ko ba rahama ba ce? Rahama ce.